Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da ƙara kasancewa da ku a daidai wannan lokaci kuma a wannan tasha tamu mai albarka wato Mikiya 24, inda a wannan bidiyon muka zo muku da jerin jaruman Kannywood mata da suka riga mu gidan gaskiya wanda suke fitowa a matsayin iyaye. Duba da ganin cewa a wannan masana'anta ta Kannywood za mu ga kowa da akwai inda yake fitowa. To a yau dai mun zo muku da waɗanda su sukan fito a matsayin iyaye ne kuma sun riga mu gidan gaskiya, inda za mu fara tun daga kan jarumata ɗaya har jarumata 12. Don haka kada ku manta kafin mu shiga cikin wannan bidiyo, idan wannan ne zuwanka na farko ka daure ka danna alamar nan ta subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, kuma kar ku manta ku taɓa alamar liking a wannan bidiyo namu. Mun gode. Yanzu za mu shiga cikin wannan bidiyo namu gadan-gadan, inda za mu fara da jaruma ta farko. Hajiya Amina Garba, tsohuwar fitacciyar jarumar fina-finan Hausa ce da ke fitowa a matsayin uwa. Marigayiya Hajiya Amina Garba ta cika shekara 6 da rasuwa kenan a wannan shekara da muke ciki ta 2024, inda ita ma ta rasu a ranar 22 ga watan Nuwamba na shekarar 2010. Muna mata fatan Allah ya kai rahama kabarinta, ya gafarta mata da sauran yan uwa musulmai da suka riga mu gidan gaskiya. Amin. Sai jaruma ta biyu, Hajiya Jamila Haruna. Hajiya Jamila Haruna tsohuwar jaruma ce a masana'antar fim ta Hausa wato Kannywood. Tsohuwar jaruma ce wacce ta ci zamaninta tun can baya. Tana daga cikin dattijai mata kyawawan masana'antar ta Kannywood. Ta yi fina-finai da dama, an fi saninta a fim ɗin Kusufi, wanda ta yi a shekarar 2003. Ita ma dai ta rasu ne ranar 19 ga watan Afrilu a shekarar 2009. Haka kuma ita ma muna mata addu'a Allah ya sa ta huta, Allah ya sa aljanna Firdaus ce makoma a gare ta. Sai jaruma ta uku, Hajiya Hafsat Sharaɗa. Hafsat Sharaɗa ita ma an fi saninta da Baba Mai Aya. Tsohuwar jaruma ce a masana'antar fim ta Hausa wato Kannywood. Sannan tana ɗaya daga cikin tsofaffi masu wasan barkwanci, ko kuma ita ma tana fitowa a matsayin iyaye ne, inda ta rasu tana da shekaru 70. Fim ɗin da ta yi suna shine fim ɗin Akin, wanda ta fito a matsayin Hajiya Babba. Ba za a taɓa mantawa da Baba Mai Aya a masana'antar Kannywood ba, saboda gudunmawar da ta bayar a matsayinta na uwa. Ita ma ta rasu ne ranar 17 ga watan Nuwamba a shekarar 2015 a gidanta da ke Sharaɗa a jihar Kano. Ita ma muna mata fatan Allah ya ji kanta ya sa ta huta don darajar ma'aiki. Sai jaruma ta hudu, Hauwa Ali Dodo, wadda aka fi sani da Habiba Problem. Ita ma tsohuwar jaruma ce a masana'antar fim ta Hausa wato Kannywood, wacce ta yi tashe ta yi zamaninta. An santa a fim ɗinta mai suna Kusufi, shi ma dai wanda aka yi a shekarar ta 2003. Jaruma Hauwa Problem ta rasu ranar 1 ga watan 1 a shekarar 2010. Yanzu haka tana da shekara 14 da rasuwa. Ta rasu tana da shekaru 35, sannan ita ma domin tana fitowa a matsayin mahaifiya ne, inda ita ma muke mata fatan Allah Ubangiji ya ji kanta ya sa ta huta. Sai jaruma ta 5, Husaina Ibrahim, wacce aka fi sani da Tsigai. Ita ma fitacciya ce kuma shahararriyar 'yar wasan kwaikwayo ce a masana'antar fim ta Kannywood, wadda ita ma da daɗaɗɗiyar jaruma ce a cikin masana'antar, kuma ta rasu ne ranar Lahadi 8 ga watan Afrilu na shekarar 2007. Ita ma dai muna mata addu'ar Allah ya ji kanta ya sa ta huta, idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Amin. Sai jaruma ta 6 wato Ladi Muhammad, wacce aka fi sani da Ladi Mutuka Raba. Tsohuwar jaruma ce ita ma a masana'antar fim ɗin Hausa wato Kannywood. Fitacciyar jaruma ce a wasan barkwanci, kuma tana taka rawar gani a fannin iyaye a masana'antar. Ladi Muhammad ta rasu ne a ranar 17 ga watan Mac a shekarar 2020 sakamakon ciwon kansa. Muna mata addu'ar Allah ya ji kanta ya sa ta huta, Allah ya sa aljanna Firdaus ce makoma a gare ta. Amin. Sai jaruma ta 7, Hajiya Binta Kofar Soro. Hajiya Binta Kofar Soro, ko mu ce Hajiya Binta a takaice, kamar yadda abokan sana'arta na Kannywood ke yawan kiranta da shi.
Ita ma dai tsohuwar jarumar Hausa ce a masana'antar fim ta Kannywood, kuma ta taka rawar gani sosai inda take fitowa a matsayinta na mahaifiya. To ita ma dai ta rasu a ranar 4 ga watan Mayu shekarar 2019 a cikin ƙwaryar birnin Katsina, inda ita ma muke mata addu'ar Allah ya sa aljanna Firdausi ce makoma a gare ta. Sai jaruma ta 8, Hajiya Zainab Boot. Ita ma shahararriyar 'yar wasan Hausa ce ta Kannywood, kuma tsohuwa, domin kuwa a zahirance ma ita ce mahaifiya ga Maryam Boot da kuma Sadiya Boot. Allah ya yi wa Hajiya Zainab Boot rasuwa sakamakon fama da rashin lafiya, kuma ta rasu ne a birnin Kano da daddare daren ranar Alhamis 2 ga watan Julai a shekara ta 2021. Haka kuma a cewar ɗanta wato Umar Boot ya ce tana da shekara da 61 kenan a duniya. Ita ma dai muna mata addu'ar Allah ya ji kanta, Allah ya sa aljanna Firdausi ce makoma a gare ta, amin. Sai jaruma ta 9, Hajiya Hauwa Maina. Hajiya Hauwa Maina marigayiya tsohuwar 'yar wasan fim ce kuma furodusa ce. Hauwa Maina ta fara fim ne a shekara ta 1998, sannan ba ta da sha'awar yin wasan kai tsaye. Ita ma kuma ta rasu ne ranar Laraba 2 ga watan Mayu shekarar 2018. Hauwa Maina ta rasu a asibiti a Kano bayan doguwar rashin lafiya da ta yi fama da shi. Ita ma dai muna mata addu'ar Allah ya sa ta huta, Allah ya ji kanta da rahawa, ya sa aljanna Firdausi ce makoma a gare ta, amin. Sai jaruma ta 10, Aisha ɗan Kano. Aisha Muhammad ɗan Kano dai ita ma fitacciyar kuma shahararriya ce a masana'antar fim ta Kannywood, wadda ta yi suna sosai musamman a wannan ƙarni da muke ciki, sannan kuma saboda yanayin shekarunta yasa tana fitowa a cikin Iyaye, inda ita ma ta rasu ne ranar 23 ga watan Fabrairu a shekara ta 2016. Ita ma muna mata fatan Allah ya ji kanta, ya sa ta huta, Allah ya sa aljanna Firdausi ce makoma a gare ta, amin. Sai jaruma ta 11, Hajiya Binta Ola. Binta Ola ita ma tsohuwar jaruma ce a masana'antar fim ta Kannywood, wadda ta daɗe tana fitowa a matsayin Iyaye, duba da irin shekarunta, inda ita ma ta rasu ne ranar 3 ga watan Oktoba shekara ta 2023. Muna mata addu'ar Allah ya sa ta huta, Allah ya ji kanta, amin. Sai jaruma ta 12, Hajiya Saratu Gidaɗo, ko mu ce Saratu Daso, 'yar wasan fina-finan Hausa ce ta Najeriya a masana'antar fim ta Kannywood. Daso ta fito a cikin shirin fina-finai a matsayin uwa daban-daban. Haka kuma Saratu Daso ta rasu ne ranar 9 ga watan Afrilu a shekarar 2024. Ita ce ta ƙarshe cikin iyaye mata da suka rasu a ɗan tsakanin nan, inda muke roƙon Allah Ubangiji ya ji kansu, ya gafarta musu, idan tamu ta zo ya sa mu cika da kyau da imani, amin ya hayyu ya qayyum. Don haka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Sannan za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan za ku iya danna subscribing da kuma liking. Sai mun haɗu da ku a wani bidiyon namu na gaba domin ganin yadda za ta kasance. Mun gode da sauraron wannan tasha tamu mai albarka mai suna Gaskiya 24. Bisalam.